yi kwana raba mu da juna soyayya a ran ya bugan na ji zafi cikin zuciya na so ta yi kwana raba mu da juna soyayya a ran ya bugan na ji zafi. Cikin zuciya da ni da na sanya zaton ciwon da nake ganin ki ya warke dare da yau fuskar da na yau a sata ta zuce ina ra'ayin ki gashi gidan ku ba su bidar su ganni da ke. Ki saka da zan miki sharhi da kin jirka a ranki saka ki dawo da zan yi nesa da ke. Wannan ta ƙare kuwa aiki sai mai shi yawanci gari da alkawari mukantar sa'a zan lura da ke na damu da ke kamar ya sana'a cikin zuciya tana kuna da so ta yi kwana raba mu da juna soyayya a ran ya bugan na ji zafi cikin zuciya tana kuna da so ta yi kwana raba mu da juna soyayya a ran ya bugan na ji zafi. Madalla Allah ta fa musu to ajiya ma gallo Allah